Ni fa budurwa nake nima, soyayya nake so na fara. An ce ka turo. Kamar ya na turo, ban gane ba. Turo iyayenka a mana kawai. Iye? Turo iyayenka a mana kawai. To ai ni ba ke nake so ba. Kamar ya ban gane ba. Ina nufin baki min ba. ƴan mata ji mana. To ina ji. Dama akwai wata magana ce mai muhimmanci da nake so na faɗa miki. Ka faɗa ma. Dama. Ka faɗa ma. Kunya nake ji wallahi. Ka faɗa ma. Dama ina so ki faɗa wa ƙawarki ce ina santa. Eh? Sabida me? Saboda ta mun mana ina santa. Kin ga dakata, kwantar da hankalinki, ke nake so. Kai da Allah. Wasa fa nake miki, ƙawarki dai nake so. Allah ya isa. Dan Allah. Masu kallo kuma da Allah ina roƙon alfarma a gurin ku taimaka ku yi min subscribe a cikin YouTube channel ɗina mai suna Zboy Comedian. Sa'annan ku shiga cikin TikTok ɗina mai suna Zboy Comedian ku yi following ɗina. Nagode sosai, dan Allah kada ku manta ku danna min subscribing kuma ku danna min follow. Nagode, sai da ku.